الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بايعك يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. da farko a gurguje muna ba da haƙuri da uzuri saboda ƙarin lokaci da aka ɗauka kafin fara gudanar da wannan muhadara mai albarka sakamakon ‘yan uwa malamanmu ba su ƙaraso da wuri ba. Mun san yanayin yadda gari yake da cinkoso saboda munasabar bukukuwan sallah. A yau muna ranar Lahadi wanda ya dace da 4 ga watan Shawwal shekara 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina, kuma ita ce ta zo daidai da ranar 14 ga wata na 4 shekara ta 2024 bayan miladiyar annabi Isa alaihi salam. A wannan masallaci mai albarka, masallacin cibiyar Darul Hadith da ke unguwar Tudun Yola a birnin Kano, muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wannan gari tsari da kariya da albarka tare da dukkanin ragowar garuruwan musulmi. Kamar yadda sanarwa ta gabata, yau ita ce rana ta farko da za a fara gabatar da jerin lakcoci na goron sallah wanda malamanmu za su gabatar, kuma wannan lakca ita ce ta farko. Za a yi ta akan maudu'in da yake da alaƙa da tarbiyya. An sanya wa taken laktar cewa zaizayewar tarbiyya jirgin halakar al'umma, kuma wannan maudu'i ko iya shi kaɗai aka ambata zai tabbatar mana da waƙi'in abin da yake faruwa. Lallai al'umma sun tunkari wani rami na halaka. Ba tare da bata lokaci ba, shugaban da zai jagoranci wannan zama shine babban malaminmu kuma babban limami a wannan masallaci mai albarka, masallacin Darul Hadith, Sheikh Dr. Ibrahim Umar Indabawa hafizahullah. Malamin da zai lakca ta farko ko mai magana ta farko shine dan uwa malaminmu Sheikh Barista Ishaq Adam, daya daga cikin limamin masallacin Markazul Imam Bukhari da ke Rijiyar Zaki. Sannan malamin da zai masa ta'aliki shine dan uwa shehin malami Malam Yahaya Shehu mai mota. Allah ta'ala ya musu tawfiki, kuma ubangiji mai girma daukaka ya sa mu amfana da abinda za su karantar da mu. A gurguje zan isar da abin magana zuwa ga shugaban wannan zama, fadilatu Dr. Sheikh Ibrahim Umar Indabawa hafizahullah. Ina mai rufewa da yin addu'a ta musamman ga babanmu malaminmu fadilatu Dr. Sheikh Ahmad Muhammad Ibrahim. Allah ta'ala ya jaddada masa rahma, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara ma iyalansa albarka, Allah ya ƙara ma da'awarsa albarka, kuma Allah ya haɗa zukatanmu da ruhikanmu da gangunan jikinmu a cikin aljannar firdausi madaukakiya. Allah ya ji kan malaminmu da rahma, Allah ya gafarta masa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Can ya kamata ya je ko kuma ne inda nan kawai ke zuwa. Gabatar da wannan lakca mai albarka wanda kuma innama al-umam al-akhlaq ma baqiyat fa inhum baqiyat akhlaquhum dhahab fa inhum baqiyat akhlaquhum dhahab. In dai al'umma ana magana al'umma to halayya makarimul akhlaq da yake cikin wannan al'ummar shi ne ake magana. In aka ce babu kyawawan ɗabi'u, babu kyawawan halayya sun zaizaye daga cikin al'umma, wannan al'umma din a yi mata kabbara guda bakwai na cewa ta mutu za a ji abin da saboda haka mun sani cewa ubangiji madaukakin sarki yana daga wannan al'ummomi da kyawawan halaye su kuma ya jefar da wasu ya jifa da su saboda munanan halaye da su
wannan abubuwa masu hanyoyi suka hango cewa lallai al'ummar mu tana fuskantar matsala, tana fuskantar gagarumar matsala. Lallai a shawo kan wannan matsala, a ja hankalin mutane, a faɗakar da su. Kowa kuma akwai irin gudunmawar da zai iya bayarwa wurin hana wannan zaizaye wanda dakatar da ita da kuma kawo kasa a cike inda ma in zaizaye ne. Kowa akwai abin da zai iya bayarwa, wanda shi ne abubuwan da za mu bi daga wajen malam cewa menene ke faruwa ne ma, kuma me mu abin da za mu iya yi. Zan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manufar ya faɗa mana manufar aiko shi ba shine in zo in tabbatar da makarimul akhlaq. Inna ma bu'ithtu li utammima makarimul akhlaq. An aiko ne dan in cika kyawawan ɗabi'u. Wa wani abu wanda yake mai nauyi akan mizanin mutum saboda kyawawan ɗabi'u, wanda wato insha Allah kar dogon abin nan gabanin nan zai mana bayani yadda za mu gyara tarbiyyar da gyara tarbiyyar da kuma yin gudunmawar da zama yi ba. Malam bismillah, kana da minti ya isa. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗan cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin babban malamin da ta'awar Allah da rahama, ba don kuma sai don mai juna nasiha, mai juna wa'azi akan ka'idar wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ma'ana ku yi wa'azi, ku tunatarwa, don wa'azi da tunatarwa suna amfanar mu'minai. Muna roƙon Allah da ya kaddara mana wannan haduwa a wannan rana ta 5 ga watan Shawwal, hijira annabi sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 14 ga watan 4 shekara ta 2024 miladiyya. Kamar yadda 'yan uwa suka ji kuma suke gani, wannan maudu'in wannan lacca shine zaizaye tarbiyya, wanda alhamdulillah za mu yi wannan lacca a gaban malamanmu da kuma 'yan uwa don mu kalli irin matsalolin da muke da su da kuma hanyar da ya kamata a ba a gyara su. In ana magana akan tarbiyya, kalmar tarbiyya kalma ce ta larabci, wanda larabci ana maganar cewa kalmar tarbiyya kamar kalma ce da take nufin ƙari ko haɓaka ko wani abu makamancin haka. Shi sa Allah madaukakin sarki ce wa ma ataytum min riban liyarbu fi amwalin nas fala yarbu inda Allah wa ma ataytum min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika humul mudha'ifun. To amma idan an ce wato tarbiyya ana nufin ƙari ko haɓaka ko wani abu makamancin haka, wanda amma suke cewa kalmar ar-rabb an samu ta ne daga wannan tarbiyya. Idan an ce ar-rabb, abinda ake nufi shine al-malik ko as-sayyid ko kuma al-mudabbir. Shi yasa za ga Allah madaukakin sarki ya haɗa dukkan waɗannan ma'anoni a cikin aya guda ɗaya. Shi yake halitta, yake mallakar halitta, kuma yake tadbirin al'amuran halitta. Cikin faɗin cewa inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi 6 ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh yughshi al-layla an-nahar yatlubuhu hafifa wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi-amri ala lahu al-khalqu wal-amru tabarakallahu rabbul alamin. Suka ce daga dai wannan kalma aka samu rabbaniyun, ma'ana malamai ma'abota ilimi masu shiryar da al'umma, malaman da suka zama
wato sun zama malamai tabbatattu a cikin ilimi wanda kuma suke koyar da wannan aiki da wannan ilimi ne. walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba bima kuntum. to da haka wannan kalma idan mun kalla za mu ga tarbiyya suka ce shine a taso da mutum daga wannan hali zuwa wannan hali har ya samu cika. shi sa za ga zo ana magana akan tarbiyya mutane sun fi tunanin tarbiyya akan yaro, wanda tarbiyya ba tana magana bane kadai akan yaro shi kadai. babba idan ya rasa tarbiyya za ga cewa halayensa sun koma na yara ko sun koma halaye irin na mahaukata. amma dai asali ana ɗora ta ne akan yaro saboda yaro za a taso da shi a hankali a hankali a hankali har a kai shi zuwa ga ina, zuwa ga bacci. da haka tarbiyya wato ita ce take samar da ɗan adam kamili a cikin dukkan wani nau'i na rayuwa, dukkan nau'i na rayuwa ta duniya, wanda kuma wannan tarbiyyar za ta amfani shi har zuwa ranar alkiyama. ana tarbiyyantar abubuwa da yawa na ɗan adam, ana tarbiyyar aƙidarsa, ana tarbiyyar mu'amalarsa, ana tarbiyyar ibadarsa, har a kai ta zuwa ga cika da kuma kyau. to wannan shine abin da ake nufi da tarbiyya. shi sa za a ga malamai na baya sun fi amfani da al'adab ko at-ta'dib, sun amfani da ladubba ko koya mutum ladabi. abin da ake nufi shine ya mallaki aqida lafiyayya, addini lafiyayye, ɗabi'u lafiyayyu. saboda ɗan adam yana rayuwa ne akan waɗannan abubuwan guda uku. abu na farko aqidar ta zama lafiyayya ce. abu na biyu wato alaƙarsa da ubangiji ta fuskar ibada ta zama lafiyayya ce. abu na uku shine sulukinsa ko mu'amalarsa ko ɗabi'arsa ita ma ta zama saliha ce, lafiyayya ce. to idan ɗan adam ya zanto cewa ya samu tarbiyya ta wannan fuskar, to shine za ga duk abin da yake yi mai kyau ne, kuma za ga ana kokarin a koyar da shi, a koyar da gare shi, don ma rayuwarsa ya zama cewa shi a karan kansa yana wa mutane tarbiyya da rayuwarsa, domin mutane suna koyar abubuwa da yawa daga wajen shi. shi sa nace za ga malamai na farko sun fi amfani da kalmar at-ta'dib ko al-adab, saboda waɗannan abubuwan ladabi yana koyar da abubuwa ne masu kyau. amma da ƙarshe ƙarshe yanzu ana amfani kuma da kalmar at-tarbiyya, wanda ita ma abin da ake nufi wancan at-ta'dib ake nufi. kuma kalmar at-tarbiyya da wannan yanayi Allah ya ambace ta a guri guda biyu a cikin littafinsa, inda Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karima waghfir lahumā janāḥa al-dhulli min ar-raḥmah wa qul rabbi irhamhumā kamā rabbayānī saghīrā. ya ubangiji ka ji kansu kamar yadda suka rene ni, suka tarbiyyantar da ni tun ina yaro. guri na biyu shine alam rabbika fina walida wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alatika allati fa'alta wa anta min al-kafirin. wannan shine abinda wannan kalma take nufi. ma'ana ta so da mutum daga yarantarsa a koya masa, a tsarkake masa aqidarsa, a tsarkake masa alaƙarsa da ubangiji ta fuskar ibada, sannan a tsarkake masa sulukin shi ko akhlaq din shi don ya zama cikakken mutum. wannan zai ba mu fahimtar cewa inda za mu yoyon baya mu kalli zamani kafin zuwan musulunci, mu kalle shi ta fuskar tarbiyya, za mu ga cewa kafin zuwan musulunci mutane tana rayuwa ne a ƙarƙashin wata irin tarbiyya wacce ba mai kyau ba. domin abu na farko za ka kalle su ta fuskar aƙidar su, za ka same suna bautar gumaka, za ka same su suna bautar abin da yake na gumaka, suna bautata wani Allah wanda ba Allah ba, suna neman kusanci da gare shi, da suna yin yanka ma don wani Allah ba Allah ba, suna girmama abin da
bai kamata su girmama shi kuma in girmama wanda ake wa Allah subhanahu wataala. shi sa Allah tabaraka wataala yake cewa ya abuduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna inda Allah. ma'ana suna bautatawa wani Allah ba Allah ba, wani Allah nan bai iya cutar da su, bai iya amfanar da su, amma suna faɗin cewa waɗannan su ne za su cece mu a gurin Allah tabaraka wa ta'ala. ma'ana wannan shine dalilin da yasa suke bautata musu. ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, ba dan wani abu muke bautata musu ba sai dai tsara mai wato kusantar da mu da Allah subhanahu wa ta'ala. to wannan ta fuskar aqidar su zagan su wato rayuwarsu ta cika da shirka, ta cika da bautata wani Allah wanda ba Allah ba. shi sa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da kalmar la ilaha illallah sai suka ce aja'al al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. yanzu bai mana da allolin mu su zama ababen bautan mu zama abun bauta kwaya daya, lalle wannan abu ne na ban mamaki. idan ka bi akhlaqin su ko sulukin su ko zamantakewar su, za ga zamantakewa ce ko kuma ɗabi'u ne da suke cike da zalunci. na farko da sukan yaƙi juna babu gaira babu dalili, haka suke yaƙa juna akan ataka mutum kwai, ko akan kawai tsere wani doki ya wuce wani, akan wannan kawai sai zama dalili ne da zai sa a yaƙi na shekara 30 shekara 40. kaga wannan a cikin zamantakewa su akwai matsala a ciki. za ga sukan je maza da mata su tsawafi a ɗakin Allah sarara, ma'ana al'umma ce da ba ta jin kunyar tsiraici. bayan aƙidar ta ba mai kyau bace, halayyar ba mai kyau bace, ba ta jin tsoron yin tsiraici ko cin abin da Allah maɗaukin sarki ya haramta ko shan jini. sannan kuma zina ta zama wani abu ne da ya yaɗu a cikinsu. wannan zai tabbatar ma da cewa in ka karanta hadisin Aisha da suke maganar yadda ake yin aure a baya, ta bayar da sura na aure guda 4 kamar yadda yake cikin Bukhari, za ga aure guda 3 gaba ɗayan su zunubi da shigar da wato shigar da yaro gidan da ba nasu ba. illa iyaka aure guda ɗaya ne shine kaɗai musulunci ya adoptin sa ya mai da shi aure na musulunci, amma sauran duk za ga su harkoki ne na zina da ɗaukar yara a shigar da su gida a danganta su da uwan da ba nasu. wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa duk wanda ya danganta kansa zuwa ga wani uba ba ubansa ba kuma yana sane, to wannan ba zai ji ƙanshin aljanna. to amma ga wannan ya yaɗu a cikin su, bal ma za ka same su suna da ɗabi'u na kashe 'ya'yansu, dalilin da yasa suke kashewa ko dai tsoron mutum ya samu aibi, yana ganin misali kamar ƙamar suna ganin aibi ne ka haifi Ahmad, ba ta kaza ba ta kaza, suna ganin aibi ne. amma Allah yana ba mu labari cikin suratul Nahl yana cewa wa idza bushira ahaduhum bil unsa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al-qawmi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. da za a ɗansu bushara cewa yana majalisi a cikin mai yana cikin jama'a sai ce ma amma haihuwa me aka haifa mace, to nan za ga fuskar sa ta turbe ne ta yi bai, daga nan ma zai ringa kuya da al'umma saboda nunin abin da aka mai bushara da shi a aqidarsa a itikadinsa, kuma sai fara tunanin yadda zai da ita a wulaƙance zai rike ta ko binne ta zai yi. wannan ne yasa Allah ya ɗauke sarki ce wa idal ma'udatu su'ilat bi ayyi dambin qutilat. sannan suna kashe ƴaƴan saboda tsoron talauci ko don saboda talaucin da suke ciki, shi sa Allah ce wala taqtulu auladakum min imlakin, sai ce nahnu narzuqukum wa iyyakum. wani gurin wala taqtulu auladakum khashyata imlak, nahnu narzuquhum wa iyyakum. malamai suka magana musamman al-Imam Ibn Kathir a cikin tafsirinsa yace dan kalli wannan ayoyin guda biyu da wacce suke magana akan min imlakin da kuma suke magana akan khashyata imlakin. min imlakin kana cikin talauci, da haka wannan dalilin ne sa ka kashe ɗanka, sai Allah ya ce to ka sai nahnu narzuqukum, kai da kake cikin talauci da mu ne zamu ajarta ka.
sannan su ma da ba a haife su ba ni ne za mu azurta su. Amma shi ba wai yana cikin talaucin bari, tsoron talauci yake ji. Tun da talauci kake ji tsoro, sai Allah ya baka garanti na cewa su waɗancan ƴaƴan da za a haifa na hannu na rizuƙuhum sannan wa iyyakum. Dan a kwantar ma da hankali, amma na daga cikin ɗabi'un su aka ce suna rayuwa akan zalunci irin na rayuwar dabbobi a dawa. Duk wanda ya fi ƙarfin wani ya murƙushe ɗan uwansa, babu hannu a wajensu. Sannan suna rayuwa a cikin yanayi na cin riba da zinace-zinace da alfasha da alfahari da wato nasaba ko iyaye da duk waɗannan abubuwan. Suka rayu akan shaye-shaye na kayan maye ba gaira ba dalili. Har ma idan ka duba za ga Sallabi a cikin tarihin da yana na Sayyidina Abubakar yake cewa yana daga cikin abin da ya hana Sayyidina Abubakar shan giya. Shi ne wata rana ya fito kawai sai ga wani mutum ya sha giya ya yi mankas, sai je kan kashi sai ya ɗora hannunsa sai ya ɗebo, sai ya zo zai sa a bakinsa sai ji wayi sai ya yi. Wannan iya daga cikin abin da ya sa ya zanto cewa sai na Abubakar giya ba ma ta burge shi ko bai damu da ita ba. Har ma wannan ana magana kafin a haramta ta, har ma daga baya kuma aka zo aka haramta giya. To idan mun kalli wannan al'umma a haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai samu wannan al'umma, a haka ya same shi. To kaga duk wanda ya zo ya samu al'umma a haka, to lalle ya same ta a lokacin da ayyukansa za su yaba. Kuma na san ina yin wannan maganar kuna kuma sauwara yanayin da muke ciki na al'ummar da muke ciki. Za ga cewa wannan abubuwan da mutanen jahiliya suke rayuwa a kansa ba wanda muka rage ko guda ɗaya, sai na wanda ma ƙara. Wannan ita ce al'ummar mu. Kaga wannan yana baka impression na cewa lalle wannan al'ummar tana buƙatar karantarwa ta tarbiyya, tana buƙatar karantarwa ta ilimi, tana buƙatar karantarwa ta aiki. Zamani ya wuce na alfahari da ilimi ko na karanta kaza wani bai karanta kaza ba. A yanzu zamani ne da ake buƙatar a samar da aiki, a samar da tarbiyya dan al'umma ta dawo kan gudubin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zai samu wannan al'umma a haka, sai da ya yi shekara 13 yana ƙoƙarin kafa wa mutane aƙida, ta gyara mutane aƙidarsu da tabbatar musu da tauhidi. Wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba priority, a kira mutane zuwa ga tauhidi, su san Allah, su san girman Allah, su san girman dokokin Allah, su san yadda ake kadanta Allah, su dukkan hanyoyin da ake kadaita Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa abin da ya zo da shi Qur'ani yake gaya mana cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu bil quwwati matin. Wannan daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar na cewa ban halitti mutum da aljani ba sai dan su bautata ba na bukatar wani arziki daga gare su, ba na bukatar sai da ni. Allah shine mai yawan azurtawa, Allah shine mai azurtawa ko mai karfi subhanahu wa ta'ala. Allah sallama ya zo ya tabbatar da tauhidi. Shi sa in ka dauki hadisin Mu'adh ibn Jabal, ya tambayi Mu'adh, ya ce ya Mu'adh, ka san haƙƙin Allah akan bayi kuma ka san haƙƙin bayi akan Allah? Sai shi Allahu wa rasuluhu alam, Allah da manzo Allah su suka kowa sani. Yace haƙƙin Allah akan bayi shine su bautata masa, kada su hada shi da kowa a matsayin abokin tarayya. Haƙƙin bayi kuma akan Allah shine Allah ba zai azabtar da wanda ya mutu bai yi shirka ba. In dai baka yi shirka ba, baka mutu kana shirka ba, to kuma Allah ba zai azabtar da wannan. Mu'adh ibn Jabal ya ce ya makin Allah, ba na yi mutane bishara ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, kada kai musu bishara, sai su dogara akan wannan suke yin aiki. Kaga wannan tauhidi ne. In kana ko hadisin Tirmidhi, hadisin Abdullahi dan Abbas, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyanci Abdullahi dan Abbas da shi a matakin farko shine me? Shine tauhidi. Dan ya ce ya gulam, ihfadillah yahfazka, ya ce min ihfadillah tajidhu tujah. Yace ya kai yawo da kiyaye Allah, sai Allah ya baka kariya, ya kiyaye ka. Da kiyaye Allah tabaraka wa ta'ala, sai ka samu tanyinsa da agajinsa a gaba.
kuma haka ka'idar Allah take. In ka kaɗaita shi ka koma zuwa gare shi, to lokacin da ka zo kake neman tanyo da agaji kuma za ka zo ka samu Allah inda kake neman tanyo da agaji. Ka kalli abu guda biyu, ka kalli annabi Musa bayan sun samu damuwa da Fir'auna, lokacin da annabi Musa zai zo fita da gari, ai Fir'auna ya biyo shi. Bayan Fir'auna ya biyo shi, ga ruwa a gaban shi, ga kwan Fir'auna da jama'a sun zo sun za su kama mutanen annabi Musa sai da suka kare suka ce inna la mudrakun, lallai mu za su ababar riska ne, ma'ana za su riske mu kama mu. Annabi Musa amma saboda yaqini da tauhidi da kadaita Allah sai ce kalla inna ma'iya rabbi sayahdi, ce ubangiji na yana tare da ni, zai tsallakar da mu. daga nan Allah ya ce fa wahayna ila Musa alidr bi asati bahra fanfalaka fa kana kullu firqin ka qawdil azim. Wannan sandan aka ce da kirwa ya bare ta samu hanya, kaga ya samu tanyo da agaji na Allah subhanahu wa ta'ala. Makalla annabi Yunus bayan ya shiga cikin ruwa, kifi ya haɗe shi, Allah ya tabbatar da cewa bayan da ya kasance daga cikin masu tasbihi masu kaɗaita Allah ba, to da ya zauna a cikin kifin na har ranar tashin alkiyama. wa inna Yunus lamina al-mursalin id abaqa ila al-fulk al-mashhun fasahama fakana min al-munhadin فالتقمه الحوت وهو مليم سيتي فلولا انه كان من المسبحين للبث في بطنه الى يوم البعث. to dan haka manzo Allah ya zo ya gyara ɗabi'unsu, da haka da ƙarshe sai ya gaya wa Abdullahi ɗan Abbas wata magana, ya ce ka sani duk al'umma da za ta taru akan ta amfanar da kai wani abu ba ta iya amfanar da kai komai sai iya abin da Allah ya rubuta. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gyara tunaninsu, iya daga cikin abin da ya ba su shine tarbiyyar tunani, ma'ana tunanin zalunci ya fita daga ransu, tunanin munanan ɗabi'u ya fita daga ransu. طاعة الشيطان والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقوى. sannan manzala sallama sai ya gyara ɗabi'unsu, ya ba su tarbiyya na ɗabi'a. Shi da kansa sai da Allah maɗaukin sarki ya gyara shi, ya tsaftace shi, ya ba shi ɗabi'un da wato ba su da makusa ta kowace irin fuska, kuma da kansa ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai kana kan waɗansu ta'adu masu girma. Shi yasa Al-Hasan al-Basri yake cewa abinda ake nufi kawai anan shine adabul Qur'an, ma'ana duk wani ladabi da Qur'ani yazo da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Qayyim yake cewa ma'anar wannan shine lalle kana kan waɗansu ɗabi'u waɗanda Allah madaukakin sarki ya zaɓe ka a kansu a cikin Al-Qur'ani. Kuma mun kalli hadisin Hisham ibn Hakim wanda ya tambayi Aisha game da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Al-Qur'an. Ashe muna son mu gyara tarbiyyar mu sai mun dawo Al-Qur'an. In muna son tarbiyyar mu ta gyaru sai mun gyara, sai mun dawo kan Al-Qur'an. Shi yasa Imam Nawawi da yake sharhi wannan hadisi sai yake cewa abinda ake nufi da wannan manzon sallallahu alaihi wasallam yana aiki ne da Al-Qur'ani, yana tsayawa daidai duk wata doka ta Al-Qur'ani, yana da ladabtuwa, yana ɗaukan wato ladabi daga dukkan wani abu na Alƙur'ani, yana lura da misalan da ke cikin Alƙur'ani da ƙissoshin da ke cikin Alƙur'ani, yana tadabburin Alƙur'ani kuma yana kyakkyawan karanta Alƙur'ani. Don haka shi da kansa kamar yadda yake cikin musnad na Imam Ahmad yake cewa inna ma bu'ithtu لأتمم صالح الأخلاق ومكارم الأخلاق كما يدما ne karanta mana lafazin shi cewa ni an aiko ni ne don in cika ɗabi'u wato masu kyau. Kuma a cikin tarbiyyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bayar na ɗabi'u masu kyau ya faɗa ce akmalul mu'minina imanan, mu'minin da yafi dukkan mu'minai cikar imani shine ahsanuhum khuluqa, shine mu'minin da yafi kyawawan ɗabi'u. Kai ya tabbatar da cikin wani hadisin da ke cikin musnad na Imam Ahmad yace babu wani abu da yake da nauyin gaske a mizanin bawa sama da kyakkyawar ɗabi'a. To manzo Allah sallallahu alaihi ya gyara wa sahabbai ɗabi'a su, duk abin da ma karanta yana faruwa a zamanin jahiliya manzo Allah sai ya tsaftace shi, ya gyara aqidun su suka dace
da irin aqidar da wato tarbiyya da irin wato ɗabi'un su zama irin ɗabi'u ne da addinin musulunci yake so. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kyale su wannan sai da musu tarbiyya ta jiki, tarbiyya ta jihadi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da su wannan, ya koya musu yadda za su samar da ƙarfin jiki, ya koya musu yadda za su koyi harbi, ya koya musu yadda za su tattali akan qadir wa iddu lahum mastata'tum min quwwa. shi sa za ga sahabbai jarumai ne. shi sa an sallah hadisin muslim manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya roki Allah shahada da gaskiya to Allah zai kai shi lahira a matsayin shahidi ko da ya mutu akan shimfiɗarsa. to da haka sahabbai suke da wannan buri. shi sa za ga Khalid ibn Walid lokacin da ya zo zai rasu ayyayi su jawabai, ba inda bai shiga ba inda babu suka, ba inda babu sara, ba abinda babu harbi a jikinsa. ya ce amma abin mamaki ga zai mutuwa akan gadon, yana ganin wannan abin wani mamaki. amma mu yanzu sai zan cewa mun tunje wannan mun ɗauko ɗabi'u na tsoro. manzo Allah sallama ya musu tarbiyya akan abin da ake kira al-iffa, mana kamewa daga munanan ayyuka, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala umarce mu da mukami akan ka'ida wal yas'af alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. mana yasa suka tsini zina ba sa kaunarta. har ma ibnu qayyim a cikin rawdatul muhibbin yake cewa yana daga cikin munin zina, abinda zai tabbatar ma da zina tana da muni shine Allah tabaraka wa ta'ala tare da cikar rahamarsa amma ya sanya mummunan hukunci, ma'ana hukunci mai zafi akan zina. in ka taɓa yin aure amma rajul, in baka taɓa aure ba bulala ɗari, kuma wannan bulala ɗarin a gaban mutane akwai fadiha a ciki, a fadda mutum a nuna mai da ayyukansa. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. زي musu bulala ɗari sai ce wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir sai ce wal yashhad adabahuma ta'ifatun min al-mu'minin. kaga wata jama'a daga cikin mu'mini lalle ta je ta ga yadda za a yi wannan. to kaga wannan saboda munin zina. yanzu ka ɗauko hadisin bukhari, hadisin amr ibn maimun al-azdi, shi ya riski jahiliya, ya ce shi ya gani lokacin da waɗansu barai suka je suka yi zina, ɗan uwansu barai suka je suka jefe su. ɗan uwansu barai hatta dabbobi suna kyamar zina. yanzu idan mun kalli wannan yanayin namu ya fi kallon zina. to kaga annabi sallallahu alaihi wasallam yawa sahabbai wannan tarbiyya, ya tsabtace sulukinsu, ya tsabtace rayuwarsu daga wancan datti da aka baro. to amma matsalar shi ne kamar yadda yi da kuma ka faɗa, menene yanzu wanda ma karanta na zamanin jahiliya a takaice wanda babu shi a wannan lokaci. na farko dai akwai shirka ta kowane irin fuska, akwai shirka ta kowane irin fuska. ba za ma ka iya ƙididdige hanyoyin da shirka take shigowa ba. ba abin da ake a zamanin jahiliya wanda yanzu ba a yi. ana bautar shehuna a garin nan, ana yi a ƙasar nan, ana yin bautar wasu mutane. yadda ka san za ka yi zikiri ka ambaci Allah, haka ake zikiri ake ambatar wasu mutane. ka ɗauke maganar asiri, maganar canfi, maganar kaza, duk wannan yana faru. idan ka kalli ɗabi'un mutane za ka ga halin da muke ciki yanzu. zina ba komai bace, mu muna da karuwa ma har da homosexual, bayan homosexual har da lesbianism, duk wannan yana cikin al'umma. kai zinan maharin ma, ma'ana ka ringa zina da wanda ma maharrama ka ce a wannan yanayin taya. uwa ce zina da ɗanta, uba ya zina da ƴarsa, uwa ya zina da ƙanwa ce zina da wa. wannan ka ɗauke ma wai alaƙar cousins, ba wannan ba a tsakanin kajin akwai aure. shi sa malamai suka sa irin wannan zinar suka sa mata horo mai ƙarfi. kaga hukuncin zina sai ka yi aure ne za a yi mara jini, amma in ka je kai zina da muharrama ka hukuncin kisa.
mutum ya zina da mahaifiyarsa ko ya zina da wani hukuncinsa a kashe shi saboda ya zama dabba bai da hankali. A wannan al'umma har da ƙari na zina da dabbobi. Wato ita wannan al'umma saboda lalacewar tarbiyyar wato waɗansu abubuwa da babu a jahiliyyar da yake faruwa. Na yi tafsiri bara a Kaduna a Ikara, sai wata yarinya ta mun tambaya, wai idan an yi yanzu 'yan mata aure irin 'yan shekara 18, 19, 20, akwai manyan mata 'yan shekara 45 zuwa 50, akwai kuma masu kuɗi a waje irin wannan sababbin auren, to su waɗannan manyan matan za su rinda farauto waɗancan suna kai musu su biya yaran su biya su irin sabon aure. yarinyar sai suke tambaya ta, malam ni irin wannan ya faru da ni, shekara ta guda tsakanina da mijina babu ciki har ma muna zuwa asibiti, amma ina fara shiga wannan harkar sai ga ciki yanzu watan sa 8 a jikina. To kalli ɗabi'un mu wajen shaye-shaye, ka dubi da ake tallan karuwanci a social media, duk da ya sun zo sun matse kirji, yau ga danganci wannan duk ne akan augon jahiliya. Yanzu mace da irin ta ɗame jiki, ta fito da kirjinta, ta fito da bayanta tana nunawa, kar ka ɗauka cewa wannan kawai rawar da abin da take shi ne a nan, a'a talla ne, is an advertisement, tana tallan kanta ne. Da haka duk wanda ya ganta zai neme ta, kuma za a ji a da ita, saboda ne an sa mutane son duniya. To da gaskiyar magana yanzu abin da muke buƙatuwa zuwa gare shi, wallahi matsalolin su sun fi ƙarfin mu. Kaga da tauhidin nan babu shi. Abin da ya fi tashin hankali na rashin tarbiyya shine abin da ke tsakanin ma ɗalibai da malamai. Abin da ke tsakanin ɗalibai da malamai rashin tarbiyya ya shigo ciki. A wani lokacin saboda siyasa, a wani lokacin saboda shaitan ya shiga jikin mutum. Misali yanzu akwai malaman da sun karantar da mu, amma mai yiwuwa Allah ya sa mun karanta wani abin a yanzu da su kuma ba su karanta ba. Misali ina da wani malami, malam ɗalla da sunan shi, na yi karatu a gurin shi, hatta ni makaranta allo ne, hatta alifin ba'un ta'un shi ya koya musu a haka. Amma ni abin da na iya shi ne hatta alifin ba'un ta'un ni da fulatanci na iya, shi ne kafu na mara alifi ainihin gaƙul wawu jalibe a rebe dole alifi lamun nuna wani ɓale wa sinara aya. Da aka mahaifiyata ta koya mu, na zo na koyi alif an baki yau zalba a lugaɗi lallan hakuri. To shi koya min wannan alifin ba'un kaza, shi koya min ƙirgen larabci, amma daga baya zo yana karatu a gurina, in na ba shi ma shimfiɗa ta sai ce a'a, lokacin da nake koya ma ba ka hau shimfiɗa ta ba, ni nan da za ka koya min ba na hau shimfiɗa ka ba. To ba mu da irin wannan tarbiyyar. Yanzu idan na zo na sauraron karatun malam Yahaya, kullum in nake so ina malam Yahaya kuskuren nahawu, ina malam Yahaya da aya ba daidai ba, to in na tafi wani guri kuma da wannan zarrin da aibata shi. Ni kuma da jan aya da ba ni manta wata rana malam Pakistan ya taɓa yin wani bayani, kai wani yaro ya je gurinsa ya ce masa Allah bai da jawabin nan ba, malam sai ya ba shi hujja. Malam yau bayani sai sai ka ban hujja da nan bai gano jahili ne sai ko alfiya ta yin malik sharbi na ibn aqil ya zo gano wani baiti ya ce ga hujja ta, ya ce to alhamdulillah tunda an bani aya ya ce tunda an bani aya na yarda. Na san wani malam yawo abokinmu ne, sai irin wannan ya taɓa faruwa da ɗalibin shi, ya same shi sai wallahi shi sai ya ba shi hujja. Da ya zo sai mai kawai sai ya ja mai baiti 20 ya ce fasasa bi zakal kalkaliman wa shiddatan, ya ce masa ka ga wannan hadisin ga abin da ya faɗa, ya ce to alhamdulillah tunda an samu hadisi, masha Allah. To wannan rashin tarbiyyar har cikin ya shigo wajen rena malamanmu da rashin girmama su da rashin mutunta su da neman laifukansu. Kai ka ɗauka malami ya ce ma shi ma'asumi ne, sai ka ce ya ɗauka cewa shi ma'asumi ne. Ya yi uwa, muna da fama da zaizayewar tarbiyya kamar na faɗa ta fuskar tauhidi. Wallahi a cikin ahlus sunna akwai wanda bala'i ya faɗa mai gurin ɗancin da yake zuwa, ka ɗauke su yan ɗariƙar kansu. Muna fama da rashin tarbiyya ta zinace-zinace. Wannan social media da kake gani muna fama da rashin tarbiyya a cikinta.
to amma menene zai ba mu mafita a cikin duk wannan abin da nake yi? Me dalilin da ya ja muka samu matsala ta farko shine ba mu da kiyada saliha, ma'ana ba mu da shugabanci na gari. ‘Yan siyasa su ne suke zama shugabanninmu. ‘Yan siyasa muna wa siyasa kallon harkar banza ce, sai muka kyale mutanen banza da jagorancin mu sai suke jagorantar mu ta harkar banza, wanda dole ne wajibin mu ne mu samar da shugabanci na gari. Wajibi ne gurin a samu shugaban jam'iyya na ward, a samu na local government, a samu na state, a samu na ƙasa. Wajibi ne a samu ɗan takarkari masu imani, masu abin masu zuciya ne, don in an samu mulkin a ɗora mutane akan tarbiyya ta gaskiya. Ai ko Kano za ka duba, za a ga akwai mutanen da sun rike gwamnati, kuma a zamanin gwamnati su an kula da addini, an kula da tarbiyya, an yi maganin mutanen da ba a daidai suke tafiya ba, inda za mu yi kan ma'adalci. Iya daga cikin abin da ya ja mana shine siyasa. Wato abin da zai baka mamaki, ahlus sunna da yawa ba su waye ba. Malamin ka na karantar da kai aqida da ibada da talbiya, amma akan dan siyasa zaka iya zagin malamin ka, zaka iya cin mutuncin malamin ka. Malamin ka ne kamata zai ma jagora cewa ka zabuwa na karka zabuwa ne. A'a, amma kai yanzu kai ne kai gunan da so kake malamin ka kai zaka biya mai ga wanda zai zaba. Wannan ya ba wasu siyasar dama suka mayar da malamai su ne makiyansu. Addini shine abin da ba sa so, kuma akan haka mutane suke goya musu baya. Shi yasa duk girman malami a Kano, kowaye shi, ‘yan siyasa za su iya zagin sa. Bari Allah mana misali da wani abu guda ɗaya na magana a kansa. Wata rana malamin Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ya je zai yi wata tafiya a airport, sai wani ɗan siyasa Alhaji Murtala Salagaro shi ma zai yi tafiya, sai suka hada airport. Alhaji Murtala da ya da sani sai ya girmama shi ya gaishe shi. Wallahi sai na ga wani yaro ɗan siyasa yake cewa Rijiyar Lemo an je karɓar reward. Shi bai ma san waye da sani ba, har na ga tunanin ya je gurin wani karɓar reward. Yanzu Allah wata irin lalacewa ce, ka kalli malamin addini ƙwararre sananne wanda ba shi da wani abu sai harkar da'awa, shi ba sa bakin sai yake a cikin harkar na siyasa ba, kawai don ya gani da wani musulmi ɗan uwansa ya gaisa ka ce ya je karɓar reward. Wannan wata irin rashin tarbiyya ce. To waɗannan 'yan siyasar da kuke goya baya yana daga ciki. Abu na biyu shine wannan kafofin na sada zumunta sai in taimaka wajen lalace tarbiyya. Ana tallan asiri da shirka a ciki, ana tallan daudu ba, da ɗan daudu ya yi riga ya matse jikin sa shi ma yana nuna bodi. Namiji ba, ina namiji na bodi. Allah ya ga kowa a tsaye yi kam, Allah ya kama alu, amma kuma sai ka matse jiki kana kalle kuma ɗan daudun ya azu a neme ka. Duk wannan kafofin sadarwar suna da wato takobin mai kai bibiyu, mai kyau da mara kyau. In kai amfani da mai kyau zai amfane ka, in kai amfani da mara kyau kuma zai cutar da kai. To wannan su ma sun taimaka. Hatta karatun boko da kake gani, tunanin ba wai shi karatun ba, shi ma ya lalata mana tarbiyya. Shi sa ga kakanninmu da ni an sani a primary school, kakana ya je zazzagin unguwa yace ɗansa ba zai yi boko ba. Saboda me boko na farko za ta lalata ma addini. Da yawa daga cikin da suke boko zalla da ba su da addini, kuma so suke wai da boko su za su hukunta addini. Ka ji an boko da an karatun boko ba, ka san asali in za a kai amarya ana kai amaryar boko kafin sai a zo a kai ta gaskan. Ka zo can ta farkon ya sunanta a fassara amaryar ƙarya. To karatun boko karatun ƙarya ne. In ba na ƙarya bane ka samu mutumin da ya gama digiri a 2015 ma, ba ni shekara tara ba, ka ɗauko mai kwashin kai gasa kala biltu ka bashi, ka ce in yi amsa wannan 60/100 ya zama 100/100, wallahi ba zai iya ba. Amma da ka ɗauko malamin hadisi ka bashi duk wani abu da ake bukata a hadisi ka bashi zai yi, malamin shari'a zai yi, malamin qur'ani zai yi, malamin kaza duk zai yi, ko da ya shekara ne daga ba, saboda karatun gaskiya ne na tare da shi. Sannan za ta ma san duniya boko, aini na fi karfin kaza, na fi karfin kaza, na fi karfin kaza, ba zan sana'a kaza, ba zan ji kaza ba.
shi sa da yawa in ga yan wannan da yawan su yan boko ne kai hatta Najeriya waɗanda suka lalata Najeriya yan boko ne amma lokacin da muke da yan majalisa wanda sai mutum ya cire rigar siyasa a bayan mota in ya fito daga taron majalisa zai gane motarsa a lokacin ba a sace mana kuɗi ba a samu a cikin wannan bala'i to da ka ita boko kawai kai karatun boko amma halayyar ka aje ta a gefe to iya daga cikin abin da ya jefa mu cikin wannan bala'i shine talauci mummunan talauci ya taimaka da za ka je ka yi survey a cikin mata 'yan fim sa ga da yawansu abin da yake fito da su zuwa wannan talauci yarinya ce an aure ta an sake ta da 'ya'ya biyu a gidansu ba za a iya rike ta da 'ya'yanta ba shi mijin ya koro ta ganin sai ta da tunda tana da sura ba abin da za a shi ne ta fito bari daga harkar fim ma waɗansu sai su daina fim din sai su koma karuwanci zalla ana ɗame jiki ana ɗame kirji ana nuna icon to kai kuma in ta yi ma sai ka je ka nema to talauci ya taimaka sannan ina da cikin abin da ya taimaka tarbiyya ta lalace akwai hasada a ciki hasada ayo malami hasada ayo mai kuɗi hasada ayo kowa hasada menene maganin wannan da za mu samu tarbiyya lafiyayya wallahi shi sai mun bude nan abubuwan ɗaya bayan ɗaya na farko da samar da shugabanci na gari shugabancin da ba zai ringa lalata mana yara ba ta hanyar ba su kwaya ta hanyar ban 'yan siyasa mugaye ne duk wani siyasa ka kalle shi ɗansa zai nema masa bukami ‘ya'yanmu kuma zai ba su kwaya ɗansa da matarsa zai ɗoye su mu kuma zai fito da matanmu da ‘ya'yanmu su ringa zage-zage a kan titi da social media da sun fi samar da shugabanci na gari kaga wannan gwagwarmaya ce mai kyau zancen ka zo ka ce ba za ka yi siyasa ba wannan bai taso ba dole a sami 'yan siyasa a cikin wannan wajibi ne saboda ba zai yi da kawai mu ringa ɗaukar damar mu muna ba wasu mutane suna sace mana kuɗi kuma suna lalata mana tarbiyya kuma abin mu yake shafa abu na biyu dole sai mun musulantar da siyasa mutanen kirki su shiga su musulantar da ita siyasa ba gaba ba ce shi mulki amana ne kowa ya fahimci wannan wanda ya samu a taya sauki amana wanda bai samu kuma ya haƙuri ya ɗauka ba alkhairi bane a wajensa wannan wasa'il din wannan hanyoyin social media din da muke gani wallahi sai mun tsaftace su ba za mu tsaftace su kuma sai mun tsaftace zuciyar al'umma domin hadisin bukhari da muslim yace ala inna fil jasadi mudga idha salaha al-jasad kullu wa idha fasadat fasada al-jasad kullu ala wa hiya al-qalb in wannan zuciyar ta kyaru to dan adam zai gyaru ba ga mutum yin zunubi sai a ɗaga mai baki in ya tuba sai a wanke in ya ƙara sai a zuwa da ƙarshe in yana ta yin zunubi zuciya za ta zama baka irin bai san daidai bai san ba daidai ba duk an bai zunubi da za ka iya da shi sai je kuma wannan shugabancin na gari in muka samar da shi da siyasa ta gari shi zai sa a yi maganin duk wani cin hanci da wani bala'i da zai kalli harkar kwaya da ake shigo da ita don a halakar da mu kaga mutum ya sha kwaya ya kashe babansa a unguwan nan wani ya kashe babansa mutum ya sha kwaya a yobe ya kashe babarsa wallahi a wani abu na taɓa gani sai da mai kuka lokacin ina da gida a brigade na taho zan ɗauki mota ta a gurin da nake fakin sai na ga wajen ɗan bijilanci an taru to na san ɗan bijilanci sai na je nan ga me ake sai na kamar da nake me faru sai na mun wata mata an mata duka jina-jina da jini sosai sai na ce wannan wani imani ne da ke wannan bayar Allah sai aka ce ka ganta na ce me ya rasu ce wallahi akan 200 yace kuma abin mamaki yadda wallahi ban san lokacin da hawaye zuwa mun ba ni dai ne wannan abin gwamnati mutu wallahi wanda a ce na mutu amma ba ta damu ba ce ba ta duka jina-jina kuma an kawo ta wannan al'ummar shi ne fa tarbiyyar da muke ciki yanzu Allah saboda kishin iyaye fa guri 4 ko 5 idan Allah ya ce bautata mu abin da zai gaya mana gari sai ce bautata wa iyayen wa idza akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah sai ce me wa bil walidayni ihsana wa abudu Allah wa la tushriku bihi shay'an sai ce bil walidayni ihsana قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا فأتوا بالوالدين إحسانا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه بالوالدين إحسانا التي عن اشكر لي ولوالديك إلي المصير حديث البخاري ومسلم حديث أبي بكر نفي بن الحارث yace bana ba ku labarin mafiya girman manyan laifuka don an tara manyan to waɗanda suka fi girma sabbin suka ce ga mana ya ma'aikin Allah na farko ce al-ishraku billah sai ce hukukul walidai sai kaga hukukul walidai shine da biyu
sai alawa qawlu zur wa shahadatu zur. Abin da nake so in ce a nan gurin shine wallahi sai mun samar da shugabanci na gari, mun musuluntar da siyasa, mun musuluntar da zukatan mutane, sannan hatta karatun boko sai mun samar da makarantu namu, ko kuma in muna cikin jami'o'i da kwalejoji mu ringa nuna musu wannan ba komai bane, ga yadda ya kamata ɗan adam ya zauna kai karatun boko amma ka tabbata kana da tarbiyya ta addini. Wallahi sai mun yaƙi talauci. Duk wani matashi na sha faɗa iya daga cikin abin da yasa ɗan siyasa mugaye suke cutar yaran mu, suke koya musu rashin tarbiyya. Wallahi yaran mu da tunanci abu uku ba. Duk wani malami da gani a nan garin tun daga nan hannan da ku da kuke da nutsuwan nan, kowannen mu sai da ya tunanci abu uku, shi yasa muka farkon kowa. Abu na farko bayan aqida da musulunci to mun tana da abu uku. Abu na farko shine karatun za addini, abu na biyu shine karatun boko, abu na uku shine neman kuɗi. Karka yi ka neman kuɗi, duk inda ake neman kuɗi ka je ka nema, saboda za ka ci, za ka sha, za ka tsira, za ka kula da iyayenka. Amma in ka zama ɗan bangar siyasa to zai amfani da kai ya ringa abin da zai baka la yusmin wala yughni min ju. To kuma kai a matsayinka na ɗan adam ya kamata ka zama kana da yanci, domin Allah ya yi ka a matsayin mai yanci. To sai mun yaƙi talauci. Duk wani irin sana'u lalle a gan mu a gurin, duk wani buge-buge na halali lalle a je a buga da mu. Duk inda ka je ka samu kuɗi ka je ka samu shi, amma ta hanyar halali. Sannan sai mun bar hasada. Tun daga kan Malam Aliyu musannan gurin Allah bai yi mu ɗaya ba. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Nan duka ba ɗaya muke ba. A cikin waɗansu sun haddace alƙur'ani, a cikin waɗansu ƙur'ani ya musu laushi, a cikin waɗansu wato hufaz ne na hadisi, waɗansu sun karanta shari'a, waɗansu sun karanta islamiyyat, wani yayi kaza wani yayi kaza, haka muke. Sannan a abin duniya ba ɗaya muke ba. Kila wani yana da miliyan 100 amma wani 10 gare shi, wani miliyan 1 gare shi, wani kuma kila bai da kosis. A haka mu ɗauka cewa babu abin da Allah bai mana ba, kuma ba ma hasarar abin da Allah zai ba wani. Duk abin da Allah ya ba wani rabansa ne tun yana cikin Allah ya rubuta masa, ko ba zai kauce masa ba. Kar mu yadda mai hasada. Ɗan mutum yana da wani halayya ko wani matsayi na alkhairi mu koya da gare shi, wannan ba laifi bane. Amma hasada da gaba da kiyayya lalle ne barta, da kuma dukkan wani abu da muka san wannan abu mummunan al'amari ne, zai jefa mu cikin lalacewar tarbiyya da rashin hankali da yin abu ba daidai ba. Ina ganin wannan a takaice shine abin da zan iya faɗa a daidai wannan gurbi. Abin da na faɗa zama daidai wannan da sai daga Allah, Allah ya mu lada. Wannan ne kuskure kuma Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayaruna ka sake gaba ɗanin da ban faɗa ba. Tashin da aka yi lallai wani saurari wannan nasa ne na cewa wanda ya yi social media a ƙwarar kuwa ɗan TikTok bayanan nan da abubuwan nan da ya yi bada a ba da TikTok ba wato matan abin da ya san duk abin da mafi yawan abin da yake kewa yake kawo a al'umma, kuma wannan ɗaya daga cikin nauyi ne da yake biyan malamai a kan cewa su bibi duk abin da yake cikin al'umma suka yake gudana domin su bi hanyar magance wannan abin da yake da mutane. Wannan yana da cikin nauyi da malamai da yake kan malamai dangane da al'ummar su. Allah ta'ala ya saka wa malamai kai, kuma Allah ya ba mu ikon aiwatar da dukkanin abin da malami mana bayani a kansa.
kafin mika magana da marasa ke bayani dangane da ce batun boko din nan wallahi yana magana ana tunawa da malam Ibrahim da kansa yake cewa wallahi wato ainihin ba ainihin boko haram suna cin mutane ba da duk bayan boko haram da mugun tanadin da yake ƙarƙashin boko din nan ba ƙaramin abu ne ya kamata kuma da yake ci da wanda zai sa ya ce sun waɗannan abubuwan dai da zama da mutum ya fi amfani da irin da kawai da haka zan da ta kuma sa amfani da ko haɗa wa da mai wanda ya ko haɗa wa da mai sai ko irin da farko da haɗa da magana da a lokacin da ya haramta amma da irin kawai kai ba su da akidar kai idan ma zan ne da to akwai malam shi ne jiman saliki dangane da abin da ba da ya gabata wannan bismillah mulkin biyar a cikin kai sai ka goma أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته babu shakka bayanan da barista ya gabatar za a iya cewa bayanai ne waɗanda suke tushe ko kuma kan lacca ɗin da kuma gangar jikinta ya ɗauko tun daga tushe har zuwa reshen abin da ya kamata a tattauna a kai babu buƙatar ƙara kawo wasu ayoyi ko hadisai musamman ya karaɗe ayoyi da hadisan da ya kamata a kawo sai dai mu kalli waƙiyin abin da yake faruwa a yanzu wanda dukkaninmu shaida ne akan abubuwan da suke faruwa a gidaddajinmu, unguwanninmu, jihohinmu da ƙasarmu baki ɗaya. Idan muka kalli matsala ta tsaro kashi biyu ce za mu iya cewa a wannan yanki namu. Akwai matsala ta tsaro na waɗanda muke kiransu 'yan ta'adda. Wanda ba sa cikinmu a zahiri suna dazuzzuka suna kama mutane ko suna kawo mutane hari wannan kowa sananne ne da wannan akwai kuma matsala ta tsaro na cikin gida shine barazana ta 'yan daba ko mu ce 'yan sara suka ko kuma a ce musu 'yan bangar siyasa da kuma sunayen da ake ambatarsu da shi a garuruwa namu na arewa asali ita daba a wancan lokaci babu ita domin za mu iya cewa idan muka kalli tarihi musamman a wannan jiha tamu ta Kano kafin zuwan siyasa ta jamhuriya ta biyu ba a san sunan daba ba a san ɗan daba ba a jamhuriya ta farko lokacin su Ahmadu Bello Sardauna da suka yi siyasa an yi siyasa amma da 'yan tauri su kuma 'yan tauri a wancan lokacin suna ɗaukar harkar farauta a matsayin sana'a ne kuma za ka same su suna ba da magungunan gargajiya wasu kuma suna da wasu sana'o'in kuma lokaci-lokaci sukan fita farauta ba za a ce babu rigingimu a tsakaninsu ba amma rigingiminsu a junansu ne kuma a daji in sun haɗa a gida suna gaisa kuma suna zumunci da junansu
to ana nan lokacin da jamhuriya ta biyu ta shigo, yana daga cikin abin da ya haifar da daba musamman mu a Kano, rigimar siyasa da aka samu ta hanyar santsi da tabo. Akwai 'yan siyasa wanda ake kira 'yan santsi, wanda an kafa gwamnati ƙarƙashin PRP, sai ya zamana an samu saɓani da shi madugun PRP ɗin da kuma gwamna da yake mai ci a lokacin. Shi gwamna ya fita daga jam'iyya ya ta ɗauki wata jam'iyyar, to sai ake ce musu 'yan santsi. Su kuma waɗanda suka zauna tare da madugun PRP ɗin sai ya zamana ana ce musu 'yan taɓo. To tarihin daba da wanda suka rubutu akan daba daga nan ya samo asali. Asali daga bangar siyasa ne aka haifar da daba da ɗan daba. To tun daga wancan lokacin wanda siyasa ce ta haifar, to sai ya zamana wannan siyasar ita take yayyafa wa wannan dabar ruwa, tunda ita ta shuka ta, ita kuma take mata ban ruwa, har ya zamana yanzu ta yi ƙarfin da ya zamana wato ba zai yi a tuje ta da hannu ba, sai dai a yi maganar sarewa. Har kuma zuwa yanzu waɗannan 'yan daba da ake kiransu 'yan daba suna samun gata ne a gurin 'yan siyasa. Idan muka fito muka gaya wa kanmu gaskiya, ai an yi lokacin da babu siyasa, lokuta na soja. Daga lokacin da aka ce an yi ku na farko na 83 kai, ku na 1983, lokacin da Janar Buhari suka karɓi mulki a lokacin yana da kaki, sai ya zamana a lokacin an kashe daba babu ita. Har sai da ta kai idan ɗan daba ka kira shi da suna ɗan daba sai ya kai ka ƙara gidanku. Don ni shaida ne a wani a unguwanmu a lokacin kafin nan, in ka ce masa komai ƙanƙantar ka ce ƙaurawa ne sai ya ce ya yaro. Kawai da na gan shi lokacin an fara kaman su sai na ce ƙaurawa ne, sai da ya kawo ƙara gidanmu, saboda ana ce masa ƙaura, baya so a ji ana ce masa ƙaura saboda kame sa ake yi, kuma da yawansu wanda ya tafi baya dawowa. Sai gashi an kashe daba ɗin. Haka nan lokacin sojoji haka da ya ta tafiya daba ta mutu, to amma da siyasa ta dawo to sai daba ta dawo. To kaga kenan wannan yake nuna mana akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin daba da siyasa, akwai kyakkyawar alaƙa. Hasali ƙwacen waya ya fara ne ta hanyar yawon kamfen ɗin siyasa. Idan suka je kamfen suka dawo sai su wannan yaran su yi gungu su shigo cikin gari suna ƙwacen waya, suna ƙwacen jakunkuna na mata, ta hanyar da abin da ya fara kenan. Gashi yanzu yana so ya zame mana matsala a cikin gidajenmu da kuma unguwanninmu. To kaga kenan wannan matsalar dole sai an komawa maganar da shi Malam Ishaq yake yi ta cewa dole mutanen kirki su ɗauki ragamar siyasa, domin ya zamana an yi maganin wannan cin amana da yawa daga cikin 'yan siyasa suke yi gurin amfani da 'ya'yan al'ummarsu gurin cimma nasu bukata. Wannan a ɓangaren matsalar daba ce. To a ɓangaren matsalar daba ɗin nan, idan muka fito muka gaya wa kanmu gaskiya, jami'an tsaro da muke da su na kowane ɓangare, wallahi ba za su iya maganin wannan abin ba. Domin barista Ishaq shaida ne, akwai sanda ya taho guna za mu tafi wata unguwa da shi, ya zo ya tarar a nan cikin gari an dawo daga kamfen, an yi kamfen an dawo, yaran nan sun rikita cikin gari, sun kan taho sama da su 300 zuwa 500, kowa da makami a hannunsa.
suna ta kwacen waya, ana gudu suna kwacen jaka. To bayan wannan abin ya lafa ya ƙaraso, sai muka shiga mota muna tattauna magana. Inda za mu je sai Allah ya sa sai muka haɗu da wani babban ɗan sanda, kuma shi unguwarsu ɗaya, sun yi harkar bal tare, domin tsohon ɗan bal ne, sun yi bal tare. Aka haɗu, kowa ya gaya wa kowa sunansu na bal ɗin. Ya ma sunanka? Bayan sai hira, muka yi hira sosai, sai shi ma na sake ke gaya ma gafa abin da muka gani, an yi kaza kaza, yau da za ku iya ɗaukar mataki. Ya ce gaskiyar magana, ya ce ba mu da ma'aikatan da za su yi maganin wannan abu. Ya ce duk mota guda kaza ne, ana ba su bindiga kaza, yaran nan suna tahowa kaza. Shi kuma ya gaya mana wasu abubuwa dai wanda ya ga da cewa ba zai yi jami'an tsaro su iya maganin wannan abin su kaɗai ba. To kaga kenan ashe abu ne da al'umma dole a haɗa ƙarfi da ƙarfe da jami'an tsaro gurin maganin wannan abu. A bayanan da Malam Ishaq ya yi, ya jawo ayoyi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gina zukatan sahabbai gurin jarumta. To kar mu ɗauka wannan wa a'iddu lahum mastata'atun min quwwatin din kawai ta tsaya akan kayi wa kafirai tanadi. A'a, ya kunshi dukkanin wanda zai ma barazana ga rayuwarka. Dole ne al'umman mu su zama cikin tanadi. Kada ya zama na kullum mu zama matsorata, wai zaka ga cewa mun taru mutane da yawa, muna gani yaran da ba su fi 10 ko 5 su zare makami su tare wani ai ta'addanci, a kwace masa wayarsa da dukiyarsa, duk muna gani kamar irin yadda ake a India. Kawai mu tsaya muna kallo, ko kuma kaga kowa yana kokari ya gudu, wanda kuma idan ka tattara wannan mutanen da suke gurin suka ɗauki sun fi ƙarfin waɗannan yara. To amma sai ka ga mun zama lusaraye, muna ji muna gani. To idan yanzu kana kallo an kama wani, an ci zarafinsa a gabanka, idanka, wataƙila fa nan gaba kai ne kuma, kai ne za a tare, kai kuma ka zama abin kallon yadda kai kallo jiya. Kaga dole ya zamana an haɗa ƙarfi da ƙarfe da gwamnatocinmu da jami'an tsaronmu gurin maganin wannan abu. Yin kwamitoci a unguwanni yana da matuƙar muhimmanci, domin ni shaida ne kuma na ga wannan. Babu wanda bai san a unguwarmu ba, in na ce unguwarmu ya kasai daga titin ƙofar Nasarawa zuwa bakin asibiti, hatta a rediyo sai da aka fito aka faɗa aka ce a ringa hankali da nan wajen. An ka taho wannan titin karka ɗauki waya, domin tsakar rana za a iya tare ka a ƙwace kuma a ji maka rauni idan ka ƙi, wani ma a yi a sanadiyar ransa. Amma da mutanen unguwar suka tashi suka yi kwamitoci, suka yi kwamiti a junansu, suka haɗa kai da jami'an tsaro, yau wannan abin ya zama tarihi. Za ka iya tahowa daga bakin ƙofar Nasarawa ka je bakin asibiti baka ga ana shan sigari ba, sigari, ko kuma ka ga mutum ya kunna sigari, da ya ga ɗaya daga cikin matasa ɗaya ya zo wucewa sai ka ji ya ce sigari ce dai. Yana nuna domin ya san in yar sigarin ce za su ci shi ne. To kaga kenan wannan kwamitocin yana da matuƙar amfani. To a nan dole ne iyaye sai sun tsaya an koma yanayin yadda iyayenmu suka rayu gurin tarbiyya a da. Ita tarbiyya kamar yadda muka ji tun a farkon wannan lacca, asali aiki ne na Allah. Ɗan adam ba zai iya yin tarbiyya shi kaɗai ba. Ita tarbiyya rufin ɗaki sai an taru. Iyayenmu na da sun yi ƙoƙari sun cimma nasara gurin tarbiyyantar da 'ya'yansu, saboda sun buɗe hannu sun ba da dama kowa ya shiga cikin tarbiyyar, sun yadda ɗana kowa ne. Amma yanzu mun ce kowa ɗansa ne,
baka yarda maƙocinka ya sa baki akan tarbiyyar ɗanka ba, kai ba maƙoci ba ma baka yarda abokinka da kuka tashi tare ya sa baki akan tarbiyyarka ba, kai bar ta aboki ma baka yarda ɗan uwanka shaƙiƙinka uwa ɗaya uba ɗaya ya sa baki a tarbiyyar 'ya'yanka ba, baka yarda ba. Wanda a rayuwa mutum ba zai yi ya ringa yawo da 'ya'yansa ba zai yi duk inda kake kana tare da ɗanka kana ganin me yake ba. To duk lokacin da aka ce kana tare da ɗanka kana ganin me yake yi, tarbiyyarsa tana hannunka, amma sanda baka nan fa maƙocinka shine idanka, abokinka a unguwa shine idanka, ɗan uwanka wanka ko ƙaninka shine idanka. To amma idan ka ce duk ba ruwansu da tarbiyyar ɗanka, to za a wayi gari kana ji kana gani sai san da tarbiyyar ɗan naka tafi ƙarfinka, sannan kuma za ka zo kana dana sanin abin da ya faru a baya. Mun ji a rediyo wasu daga cikin unguwannin da wannan abin yake faruwa, musamman a cikin azumin nan, an yi hira wani daga cikin iyayen yara wanda ya ce da ɗansa a ciki, amma ya fito ya ce laifin na mu iyaye ne, yaro yana laifi amma kowa ƙoƙari yake ya ɓoye nasa a gida. Za a biyo yaro a zo kama shi hukuma domin ladabtar da shi a yi maganin wannan ɓarnar da yake, amma yana shiga gida iyayensa mata za su zo su tare su ce ba za a shiga musu gida ba, su ɗansu baya ciki. Kowa ƙoƙari yake sai ya tsaftace ɗansa. To kaga aiki ne na iyaye, dole mu dawo yadda mu aka tarbiyyance mu a da. Wallahi sau da yawa muna faɗa cewa duk mutumin da ya wuce shekara 50 a yanzu, shi ya san yadda aka yi masa tarbiyya ba haka yake yi wa 'ya'yansa ba. Mun rabu da yadda mu aka yi mana, mun ce yanzu mu na mu yan gata ne. Mu ɗauko babban misali ɗaya kawai akan sha'anin ilimi. Dukkaninmu mun yarda cewa a yanzu an fi yawan yin ilimi, amma kwalitin ilimi a bayan ya fi na yanzu. Duk mun yarda da wannan. Amma wancan mai kwalitin a wancan lokacin duk makarantun da suke na gwamnati ne, iyayensu ba san kashe kuɗi ba. Dukkaninsu fita suke yi a ƙafa, galibinsu su tafi makaranta, watakila kuma tana da nisa a ƙafa. Wani ma zai tafi ba kuɗin makaranta, amma haka zai je ya dawo sai ya dawo ci abinci a gida. Amma yanzu ba yadda za a yi, ɗanka kai za ka ɗauke shi a mota ko a kan abin hawa ka kai shi makaranta, kuma kai za ka ɗauko shi, kuma da lunch box, kuma ka sai masa textbook, ka biya kuɗin makaranta kai kaza, amma kwalitin ilimin ya fi zama irin wancan. Me ya jawo haka? An fi kashe kuɗi a wannan, amma wancan ya fi kwaliti. Inda za ka san cewa an rabu da tarbiyya akan komai, ka dinga ɗaukowa ɗaya bayan ɗaya, an rabu da tarbiyya. Yanzu misali da malam ya bayar akan matsalar social media ɗin, mu duba irin yadda mata suke fitowa social media. Wallahi yanzu abin da mace take iya fitowa a social media ta faɗa, namiji ba zai iya faɗa ba. To malamin ce wanda yake ji, kuma tabbas wannan shine abin da yake raina, kai da kake jin tana faɗa din, kai kake jin kunya, amma ita duk duniya take gaya ba abin da ya dame ta. Mace fa, mace da aka sani da kunya. Annabi sallallahu alaihi wa sallam a hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, yake cewa kullu ummati mu'afa illa al-mujahid, dukkanin al'ummata abin yi wa afuwa ne akan wani laifi da suka yi idan suka dawo wa Allah, amma banda wanda suke bayyana laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yace yana daga cikin bayyana laifi, a yi laifi cikin dare ko a koyo, a wayi gari Allah ya rufa mutum asiri, amma yanzu yana tona wa kansa. Wannan abin da yake faruwa a social media duk yana cikin mujahara. Kai shiga ɗaki kai laifi, ka ɗauki kanka
a bidiyo ka tura wa duniya, duk duniya ta gani, saboda rashin ganin girman Allah da rashin jin nauyin Allah da kuma rashin jin nauyin al'umma. To dole mu samu kanmu a cikin waɗannan matsalolin. To kuma babban takaici shine waɗannan yaran da suke wannan, to daraja ce da su a gurin al'umma, daraja ce da su a gurin mahukunta, a gurin gwamnati, suna da daraja. Kawai wani ɗan siyasa shi abin da yake gani, domin wannan ni ta faru da wannan, cewa a gabana ne wani ɗan siyasa yake maganar cewa ai yarinyar nan kai tana da followers, da Allah ku kawo mana ita, tana da followers, ku kawo mana ita. Kuma za ka yi mamakin irin yadda za a jajjanta ta. Wallahi galibin 'yan siyasa yadda suke girmama wannan karuwan social media ɗin, wallahi ba sa girmama malamin addini da yake karantar da al'umma, yake wa mutane hudu ba, yake jan mutane sallah haka. Sannan kuma al'umma da ku, ban ga dalilin da ni ina tunanin cewa wannan matan ba mutumiyar kirki ba ce, wannan mata, wannan abin da take ba nagari ba ne, fito na fito ne da Allah, fito na fito ne da addinin Allah, kuma wai ni in zama cikin followers ɗinta, ban ga dalili ba. Ka sani duk abin da take sai ka zama shaida, wallahi sai ka yi shaida. Yanzu a tashe ka a gaban Allah a ce kawai za ka yi wa ɗan TikTok shaida, kai ma za ka shaidar da abin da ka gani, abin da ka ji, ai ya ishe ka tashin hankali a ranar kiyama. Wanda kuma kamar yadda gashi malam ya faɗa cewa wannan suke yi karuwanci ne, karuwanci ne. Yanzu dan Allah, da yawan mu, ni dai a shekaruna wallahi ina yaro har sai da ne wayo ban san wai akwai wani abu mace tana neman mace ba. Ni dai sai da na girma na san kalmar maɗugo, ita ma sai daga baya na san me ma'anarta. Amma yanzu yaro ƙarami ka ɗauko shi ya san me ake nufi, kuma tallan wannan ake yi. Za ka ga su mata suna rungume-rungumen juna a cikin bidiyo su tura wa duniya, kuma ba fa wani agudi suke ba, suna cikin garinku, kuma suna amsa sunan yarenku, suna amsa sunan addinin. Har ma idan da za a faɗo wani magana za su iya fitowa su mai da martani. Waɗannan sau nawa suna fitowa su yi wa malamai martani. Wai irin wannan su fito midiya suna mayar da martani ga wani malami na addini, kuma duniya suna gani, kazo kuma mutanen mu wai suna sharing, suna turawa wai a gani. Wai mutum sai ka ga ya zo wani abu da aka yi ba daidai ba, wai sai zai sharing ko zai tura, sai aka ce wai sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jama'a ku ga wani iskanci kuma, ka ji dan iska sai ya tura shi ba. Don Allah ba haka ake ba, sai ya tura. Kaga kenan su masu iskanci, su kuma mutanenmu da suke yadawa jakadin yada iskanci, to a ciki waye ba ɗan iska ba ke. Amma wallahi a ce mutanen kirki da suka yarda wannan abin ba daidai ba ne, iya su kawai su ce ba za mu yi lakin ɗin wannan abin ba. A sa ma bisa tsotsayi ka yi biyu ka buɗe, a kana ganin menene ba laikin ba share, neman kuɗi suke yi da wannan iskancin, neman kuɗi suke. Wallahi sai an wayi gari babu su a cikin social media. Amma za ka ga sau da yawa mutum karatu ne, abubuwa ne zai gani, karatun addini ake, wani wa'azi ne, wani abu ne na kirki aka tura, amma kawai wallahi kalla zai wuce shi baya sharing din irin wannan. Amma ka gan shi can yana wancan sharing. To idan muka kalla cewa abubuwan ne suka canja, karuwanci a da a tattare ke guri guda, domin in aka ce yau yarinya ta zama karuwa barin gida take, ko
kuma a gari an san inda suka taru suke zaune. Kun ga ɓarnar a guri guda take, duk wanda zai irin wannan ɓarnar tashi yake tafi can, amma wanda bai je ba bai gani ba bai ji ba kuma bai san me ake ba. To yanzu takaicin shi ne tallan karuwancin ake a gidan kowa. Me a gidan kowa? Ana yi a TV, ana yi a social media, tallansa ake karuwanci. Sannan galibin yanzu karuwai a gidansu suke, ba sa tafiya wani yanzu yau shiraban ka jiwar yarinya ta bar gida. Sannan kuma da abin da yake fitar da mace ta bar gida ta tafi karuwanci galibi za ka ga auren dole ne. Za a ce za a yi mata auren dole ta gudu, ko kuma tana da wata kishiyar uwa wanda ta takura mata, shi kuma uban yaron wannan wahala ta sa uwarta ba ta gidan ko ta rasu ta gudu ta shiga irin wannan halin. Amma a wancan lokacin ba a san talauci ma baya sa mace ta tafi karuwanci. Talaka ya yarda talaka ne, 'ya'yan talaka sun yarda 'ya'yan talaka ne. Amma yanzu sun legalizing ɗin abin, sun mai da karuwanci sana'a ce. To yanzu ai masu yin fim, Hausa fim, da kansu suka fito suna faɗa cewa yanzu ni shekara ta nawa a investing, amma kaga ko mota ba da ita, ko kuma ina da mota ta karama ce, ni kuma na kan matsayin ina daraktan kuma ni producer ne, ni kaza ne. Yace amma yarinya za a ga shekara ɗaya shekara biyu daga shigowar ta fim ɗaya fim biyu kaga tana hawa motar miliyan 10, tana da gida na kaza, tana kaza tana kaza. Kuma abin da kai za ka je fim ɗin an ce wai sun ɗaya 3,000, duk fitowa ɗaya da sai to fitowa nawa za ta yi 3,000 sau nawa? Da wannan 3,000 ta sai motar miliyan 10? To shi kansa harkar fim ɗin su da bakin su suka faɗa hanya ce ta tallan karuwanci. Shi ne babban matsalar da take damu. To dole ne ya zamana al'ummarmu mun dawo cikin hayyacinmu. Dole ne. Hanya babba gurin maganin waɗannan abubuwa shine mu kalli irin tsarin tarbiyya na iyayenmu na baya, wanda muke ganin su gidadawa, muke ganin su ba su boko ba, wanda muke ganin su ba su waye ba, amma sun rayu lafiya, da yawansu sun koma ga Allah lafiya. Mu kuma mun yarda yanzu ba lafiyar muke rayuwa, kowa ya yarda, duk mun yarda cikin matsala ne. Kawai ya isai ka babban misali, iyaye in ka tashi gidan, yanzu ni gidanmu na tashi na tarar mata 3, ga ɗaki nan ga ɗaki nan ga ɗaki nan, dukkaninmu ban ɗaki ɗaya ne, kicin ɗaya ne. Kuma galibin ƙasashe gidajen Bahaushe haka suke, ɗaki, mata 4 kowanne da ɗaki, sannan ga ban ɗaki ɗaya, kicin ɗaya. To amma yanzu mu kalla, mata 2 za ka aura, ɗaya ka kwashe ta ka kai ta can ƙarshen gari ƙauyen Bacirawa, ɗaya kuma ka kwaso ta ka kai ta Mariri. In ga dai duk wanda ya taho da Bacirawa zai taho Mariri, ai sai ya kasaru. Amma wallahi ba za su zauna lafiya ba. Ga wanda fa ga ɗaki, ban ɗaki ɗaya, kicin ɗaya, tare suke cin abinci a faranti ɗaya, in an tashi musu tufafi iri ɗaya, amma sun zo sun ce kana zuwa auren za su to shi kenan na yarda, amma ka raba mana gida kowa da gidanta, saboda ni ba na son fitina. Ka raba gidan, wallahi sai an yi fitina. Duk me ya jawo matsala? To dole sai mun dawo yanayin iyayenmu na baya. Amma in muka ce wannan wayewar ilimi da ake yi ba tarbiyya, to haka za mu ga mun yadda ana ilimi, amma Shata ma ya faɗa ya ce ko an ilimi
sai da hankali, inda hankalin ma sai an sa ne, sai an sa nutsuwa. In ko aka ce da ilimi ba hankali ba nutsuwa, to irin halin da muke ciki shi za a yi kai. Allah madaukakin sarki ya gyara mana. Assalamu alaikum warahmatullahi. Bismillah. Assalamu alaikum. Akan magana da malam ya ba da labari din nan, to malam ya manta wani abu guda daya. Na daga cikin abin da dan sandan na gaya mana shi ne, in ma sun kama wannan yaran sun kai su gurin hukuma, yan siyasa suke zuwa su zo da su. Dan mu gane illar da yan siyasa suke mana. An kama yaran nan ba sa ta waya tunda a gaban mu suka fasa yan sanda suka koro su walle. Wallahi. Malam ya shiga ne suka kore su. Amma da muka zo muna magana da shi ce to bayan ya faɗi rashin tattali rashin kaza kuma sai ce an kama yaran to yan siyasa su suke zuwa su fito da su, kaga dai yan siyasa su ne matsalar mu. Annabi ne nake so na faɗa da ya magana tallan karuwanci. Akwai yanzu abin da za ka gwada a cikin wayarka, in ka je Facebook daidai inda ake sacin suna ka sa sunan duk wata musulma a gaba ka ƙara da NEWS, ko da irin suna, ko Zainab ko Maryam ko Halimu ko Amina, whatever name kake da shi ka sa a gaba ka sa laifi, za ka ga su a ai maza ne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Badan lokaci ban da kallon lokaci muna da wato kuma zama mun tsaya lokaci ne zama ba a yi sallah ba. In ba haka ba, abubuwan nan duk da ake faɗa abubuwa ne waɗanda suke muna buƙatar jin su, muna buƙatar fahimtar su, muna kuma buƙatar mu sami mafita dangane da wannan wato hali da muke ciki. Kusan duk waɗannan abubuwan da ake faɗa ko aka faɗa da wanda za a faɗa a nan gaba, dukkansu in aka haɗa su za mu ga suna wato kan birka guda ɗaya ne, shi ne maganar shugabanci. Maganar shugabanci duk da yadda ake ta maganar siyasa da 'yan siyasa ɗin nan, ko kuma wallahi mafitar waɗannan matsalolin da muke ji muke gani ake faɗa, to wato mafitarsu da warwarewarsu tana da alaƙa mai ƙarfi da siyasa. Shi sa mun sani duk gaba ɗayanmu abin da ya faru bayan da bukata ta tafi ba idan ba ta mori shugabanci ba. Shi sa suka bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin janazansa suka tafi faqih dan su tabbatar da cewa waye jagora. Sai da suka je suka zaɓi Abubakar Siddiq, sannan aka zo maganan binne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma waɗansu da suke ganin cewa me yasa za a yi haka, sai da aka zo sai suka fahimci muhimmancin hakan, domin wasu sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kabarin sa Lahad za'i, wasu sun ce Shakku za'i. Sai aka ce a to yanzu a tambayi shugaba me za'i, sai ce a kira duk masu wannan kabarin, wanda ya fara zuwa shi zai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya shiru. Inda ba shugaba ba wace mun fi sa a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma kun fi son to ai ku ba ku gani cancantar ayi abin da ku kuke so ba abin da yake so. Shi yasa lallai wannan abubuwa din da ake ta magana siyasa na cewa a barwa 'yan jadaliya siyasa, wanda wani lokacin in aka ce ma mutum ɗan siyasa ne ana kallon kalmar da wani suka ko zagi, saboda yadda ake kallon siyasa da yadda ake ganin 'yan siyasa suna aikata wannan abin ba abin da ya dace kenan ba kuma abin da ya kamata musulmi su zama kenan ba. Wajibi ya zama musulmi sun mai da hankalinsu kan maganar shugabanci, domin addinin su ba za su iya gudanar da shi wanda ya kamata ba wallahi idan ba su da shugabancin da ya dace. Kowa ya sani, ya halarci lokacin corona, mun ga irin abubuwa da suka faru waɗanda suke wato ranar da aka ce musulmi an ba su dama su fito su sallar idi, ji muka kamar ce a ce mu fito mu shiga aljanna, kuma ba wanda ya isa wannan a lokacin in ba shugaba ba. Saboda haka lallai muna buƙatar shugabannin da suka san addinin mu, suka san mutuncin mu, suka san zamantakewar rayuwar mu, suka san abubuwan da suka dace da mu, za su kare mana mutuncin mu, za su kare mana dukkanin abubuwan da muke buƙata. Kenan zancen gudun siyasa, zancen cewa a bar wasu siyasa
shugabancin al'umma, jagoranci, su kare musu rayukansu da dukiyoyinsu da abubuwan da suke bukata. Dan ci a bar wasu mutane waɗanda ake kallon cewa wai su ne 'yan siyasa, wannan tunani ne da wajibi mu canja shi daga cikin kwakwalenmu, wajibi kuma mu zo mu canja shi a aikace, cewa duk waɗanda suke mutanen kirki ne bayan Allah, waɗanda suke da imani da tsoron Allah, su zo su karbi jagorancin, su shiga cikin gwagwarmayin jagorancin al'umma don kare musu mutuncinsu da addininsu. Wannan zai sanar da hudba ta gaba ko lakta ta gaba ko? To muna ƙara godiya sosai, muna kuma roƙon Allah ya gode wa waɗannan bayan Allah waɗanda suka gabatar da wannan fadakarwa, da waɗanda suka wato ainihin marau musu baya suka zo wajen wannan wato ainihin fadakarwa. Allah madaukakin sarki ya fi mu gode musu, ya kuma saka musu da alkhairi. Allah ya ba mu ikon aiki da dukkanin abubuwan da muka ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata da Allah subhanahu wa ta'ala ko da karshe duka lecture da aka gabata a yau ta zo karshe insha Allah ta'ala. Idan muka kula manufofin da ke cikin wannan karantarwa ta yau, manyan manufofi ne guda uku. Matsalar harkar daba da fasari da tunanin al'umma ba bisa ga haƙƙi ba. Abu na biyu, magana a kan alfasha, tabarbarewar tarbiyya, karuwanci, kayan wato namiji, harkar malu, mace da mace, da kuma harkar daulanci da harkar sinace-sinace da tallan karuwanci da suke nema su zama ruwan dare a cikin wannan al'umma. Manufa ta uku shine yaƙar mummunar aƙidar da take samun ƙananan yara na shaye-shaye. Za ka sha mamaki yanzu yaran da suke shaye-shaye shekarunsu yana farawa da 16 ne zuwa 25. Duk waɗanda hukumomi suke kamawa sun aikata wani babban laifi, za ka ga yana da alaƙa da shaye-shaye. A kwanan nan a wajen unguwar Bariyo din nan zuwa hukumar Ishama, ko kuka kalli shafin hukumar 'yan sanda ta jihar Kano, an kama wasu yara guda biyu, wanda ɗayan yake tambayar ɗaya ya za a yi samun kuɗi, sai ce ai akwai wani gidan karatun nan wajen yana sai da takalma, suna da kuɗi da ɗauko yaro, suka yaudare shi suka je suka kashe shi. Da ana musu tambaya in kun karɓi kuɗin mai za ku yi, ya ce lafiya shaye-shaye. Just recently a satin da ya kare da ƙarshen azumi, akwai yaron da aka kama a nan ƙarshen dorai, suna kawai cacar baki da abokin sai zara wuta ko kayan yanki wasu jikin wuyarsa, ya tsallaka zai gudu aka kama shi. Da ɗan sanda yake yin interview ɗinsa, ya ce masa me ya janyo kake yin wannan? Ya ce wallahi yana bai ba sharrin komai bane ba, sharrin wannan kwaya ce fara hector. Haka ya faɗa da nasu wannan. Aka ce ranar guda nawa ka sha, ya ce aikin ka sha ɗaya ma sai ka fita da dare ce ka balle ni kuma a ranar ka sha. To ka san hukuncin wanda ya aikata haka? Ya ce wallahi na sani yalla bai sharrin kwaya ce, an sai da ya ja nasu ayat wa yaqtul mu'minan muta'allidan fa jazaa'u jahannam khalidan fiha. To wannan mummunar ɗabi'a sai a yaƙe ta. Sannan abu na hudu, tarbiyyar nan da ake faɗa yana daga cikin mutanen da suka fi kowa ba da gudunmawa wajen lalata tarbiyya su ne iyaye mata. Iyaye mata da suke cikin gida. Wannan zai nuna maka sirrin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gargaɗi mazaje cewa idan za ka yi aure fasfar da za ki yi tarbiyyar ta. Ka sani cewa aure ba buƙatar kai ba ne, ba biyan buƙata ne. Wace mace za ka aura ta biya maka buƙatar ka ta addininka da samar da kyakkyawar zuriya. Amma yau ku kalli yadda iyaye mata suke ba da gudunmawa wajen lalacewar 'ya'ya, suke haƙintar mazaje.
miji ya saka doka a gida, ya san ga abu kaza da ba abu kaza baya aikata shi a gida, amma yana fita neman abinci sai koya wa yara. Suna tsakiyar aikata da takin da ji uban ya kusa zuwa sai ke maza ta dakatar da su, kai ku kashe tibin nan ku canja ku koma su da ki baban ku ya kusa dawo. Wannan ya zama munafunci har an kai matsayin da wasu iyayen mata ba sa bari a hukunta uba ya hukunta ‘ya'yansa, yana fara magana sai ta fara magana, ni dama an tsane da a gidan nan, ai dan an ga ‘ya'yana ne, wani tana kulla alaƙa ta gaba tsakanin ‘ya'yan da ubansu. Shi sa idan ka je wajen ‘yan sanda za su gaya maka a duk yaro 10 da za su kama ne laifi, waɗanda suke zuwa su wuni tun asuba har ƙarfe 10 dare suna kuka a saki waɗannan yaran iyaye mata ne. Saboda ba sa san da yake ‘ya'yansu. To saboda haka wannan ma sai mun yaƙe shi cikin al'umma, in ka san ba ka shirya zama miji ba kan ma ka yi aure. Domin kalmar miji ba shi ne kawai a ɗaura maka aure ba. Kalmar miji mas'uliyya ce, sai ka iya hukunci, sai ka san siyasar zamantakewa, sai ka iya karantarwa, sai ka iya ladabtarwa tun da kan ita uwar yare da uwar yaran na kafin zuwa kan yara. Domin duk matar da ba za ka iya sa ta tsaye ba, ba za ka iya hana ta ta hannu ba, to kada ka taɓa tsammanin cewa za ta ba ka dama wajen tarbiyyar ‘ya'yanka. To ka san wannan. Sannan ‘ya'yan uwa yawaita addu'o'i, domin waɗannan mafsadodi da suke faruwa a cikin al'umma baya da sharrin kawunan mu ɗan adam, akwai kuma sharrin shekaru daga cikin al'umma. Kun ga azkar ɗin nan yana da matuƙar muhimmanci, mu koyar da kanmu, mu koyar da iyaye mata a cikin gida, mu koyar da ƴaƴaye in sun tashi daga bacci su zikiri, da ya maraice su zikiri, shiga ban ɗaki, fita daga ban ɗaki, shiga gida, fita daga gida, lokacin kwanciya bacci, lokacin tashi daga bacci, haka kuma ibada. Ka tsaya sosai wa amur ahlaka bis salati wasbir alaiha. Ka tsaya sosai wajen ka tabbatar da cewa gidan addini, gida ne irin gidan Annabi Zakariya alaihi salam. Wa Zakariya isnada rabbahu rabbi la tadhurni fardan wa anta khayrul warithin. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى واصلحنا له زوجا انهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. muna roƙon ubangiji ta'ala ya taimake mu akan haka. Malamin Dr. Umar Ibrahim Indabawa a ta'liqinsa da ya rufe da shi ya ƙara jaddada mana irin abin da waɗannan malamai suka faɗa a kan cewa lallai gyaran waɗannan matsaloli yana da alaƙa da shugabanci na gari da jagorori na gari. Lalacewar waɗannan al'amura yana da alaƙa da tabarbarewar shugabanci ko kuma sanya mas'uliyar amanar al'umma a hannun shugabannin da ba su dace ba. Wannan tamkar albishiri ne, tamkar zuma ce aka lata mana a baki, domin ita ce matashiyar muhazara ta biyu da za mu gabatar insha Allah ta'ala a ranar Laraba ta gata mai zuwa a masallacin Sahaba da ke unguwar Kundila a kan titin Zaria Road, wanda taken wannan muhazarar shi ne tambayoyin da mai kiwo zai amsa a kan abin kiwonsa. Saboda haka an yi nasiha ga al'umma, su ma za a yi musu nasiha su san cewa lallai kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Sannan lacca ta ƙarshe da za a rufe da ita a cikin wannan jerin biyar gwanon lakcoci da za a gabatar na goron sallah, ita ce laccar da za a gabatar a masallacin Usman ibn Affan da ke kofar gadon ɗaya a nan garin Kano. Allah ya ji kan malam, Allah ya gafarta wa danka ya ce ba idan ka aikata kaza ba gadon ɗaya ba ko kofar ta buga ce ba ta ce ka yi da wannan duk wanda ya san Darul Hadith shekara 20 ya san da wannan magana. Shekara 20 da wani muna karatu sai Muslim, Allah ya gafarta wa malam da rahma. A masallacin Usman ibn Affan ranar Juma'a a masallacin Usman ibn Affan. Ita ma wannan lakcar tana da matuƙar muhimmanci. Akwai miyagun aƙidu da baƙaƙen al'adu da ke wato ainihin sanadowa cikin al'ummar musulmi, musamman matsala ta ɗan boko aƙida. Da su malam ka ɗafta alikin kaɗin nan ba don
yan boko haram sun ɗauki mataki ba da sai sun ɗauki makami ba. To akwai miyagun aƙidu da musulmai waɗanda suke amsa sunan musulunci suke shigo da su cikin al'umma ko matsalar daji da har cikin gidan suna nan da wakilai kana can kasuwa ko kana wajen aiki kana kokarin neman wa iyalanka abinci amma a nan an turo wakilai ana tuntuɓar matarka ya shige zama da mutunci yana kyautata miki ba ya kyautata miki mun kungiya ne ba su kare ɗanki za a yi kaza ya wuce wata matsala za ta samu a addini haka za su ga sun tashi sun yi ma addini can inda addinin kuma zai samu ci gaba haka za su tashi su soki wannan addinin kuma su tashi to irin waɗannan miyagun aƙidu da kuma irin waɗanda suke ganin cewa a ai yanzu lokaci ne na ajiye babbarci a zo a haɗu idan ka shigo cikin musulunci da ahlus sunna da yake da Allah ubangiji ta'ala shi kadai ne yana sama da wanda yake Allah yana ko'ina da ahlus sunna da yake yi wa sayyidina Abubakar Siddiq addu'a da yardar Allah yake yi wa sayyidina Umar addu'a da yardar Allah yake wa sayyidina Usman addu'a da yardar Allah yake ikirarin cewa na Aisha ummul mu'minin ce na Hafsa ummul mu'minin ce da wanda yake zagin su yake da su yake tsine musu yake cewa ɗan wuta ne yake gaya musu baƙaƙen maganganu waya duk a ajiye wannan abin a zo a haɗa kai waɗannan afkar ne waɗanda muninsu yana da yawa in Allah ya ara mana lokaci da rana a masallacin Usman bin Affan a ranar Juma'a insha Allah subhanahu wata'ala za mu fashi baki da hanyoyin mafita a kai duka nan mu kawo karshen wannan zama muna masu roƙon ubangiji da da kaka ya sani albarka ya saka malamin da suka gabatar da wannan muhadara da alkhairi kuma a tare da mu kamar yadda kuke gani akwai manyan malaman mu da hannun dama akwai babban malami fadilatul doktor Sheikh Ali Muhammad Abu Idris babban limamin masallacin Usman ibn Affan da ke kofar gadon ɗaya Allah ta ya kara masa lafiya sannan a kusa da shi akwai babban malamin fadilatul doktor Abdulkadir Ismail Kamara babban malamin masallacin Umar Faruk da ke can CDN Fatas a cikin gefen gari Allah ta ya kara masa albarka sannan akwai malamin makafin malam fadilatul Sheikh Lawal Abubakar Turayen Allah ta ya kara masa lafiya da babban limamin masallacin Juma'a na Turayen sannan akwai malaminmu fadilatul Sheikh Mu'azzam Sulaiman Khalid a shi ma yana da kace an ce tashi kai mutane suka ce ka tashi sai a garka kuma shugaban wannan zama fadilatul Dr. Umar Ibrahim Dabawa mai mana sallama